Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mu a location akan wannan film din mai suna Zuciyar Fati. Okay, ashe ga Fatin nan ma kusa da ni ga kuma wato ainihin su Farida da sauransu su ne Salma ko su ne manya-manyan barayinmu wato a cikin wannan film din mai suna Zuciyar Fati. A yanzu ne za ku san menene asalin zuciyar Fati. Shin Fati mutumiyar kirki ne ko kuma mutumiyar banza? Shin Fahad zai yi haƙuri ya bi zaɓin da iyayen shi suka mishi ko kuma ba zai haƙuri ba? To ku biyo mu dai a cikin wannan shirin mai suna Zuciyar Fati episode 2 nan muna location ne. Sannan kuma muna tallata muku wato wannan katon channel din mai suna Habibi TV. Dan Allah ina roƙon maza da mata, dukkan wani wanda yake bibiyar mu kuma yake kallon ayyukan mu akan wannan YouTube channel mai suna Mu'ad TV, dan Allah ina so daga nan zuwa sati ɗaya cip nike roƙon alfarma ku je kan YouTube mai suna Habibi TV, subscribing 1000 nike so a cikin sati ɗaya akan YouTube mai suna Habibi TV. Ku je ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrar sanarwa ta yadda za ku ji da zarar mun dora muku wato sababbin ayyuka namu. Ku daure ku danna mana wato ainihin wannan subscribing din, kuma ku yi liking, sannan kuma ku yi comment. Ta nan ne za mu ji daɗin kawo muku wato ainihin zafafa na ayyuka. Kun ga kaɗan daga cikin jaruman nan, wai ina chairman ne ya ɓoye, so da Allah ku kalli chairman na wato ainihin FJP Film Production. Kowa ya gabatar da kanshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce ta kuwa Maryam Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ce ta kuwa Zulaihat Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga dan mai kuɗi. Dan mai kuɗi gare ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ina ku Hams Muhammad. Da fatan a ci gaba da dangwala mu subscribe cikin YouTube mai suna Habibi TV. Sai mun ji ku. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne nan ku Ibrahim SC Sibkedi. Masu yana ce da Rabbana. Assalamu alaikum. Sunana Isa Abdullahi wanda aka fi sani da garin masoyi. Nisa da ya kare bawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga ni na awwal muna muku maraba da warhaka, barka da yamma da safiya. Ku ta bibiyar mu akan channel din nan namu mai suna Habibi TV domin mu ƙara nishadantar da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Muhammad Ado, chairman na Farin Jini Production. Muna matukar godiya ku bi mu a YouTube namu mai suna Habibi TV, ku danna mana subscribe da liking don ku ci gaba da samun sababbin fina-finan mu da nishadantarwa da faɗakarwa insha Allah. Kai kauce alkuran sai na fara. Ku gane wallahi ni ne Sufyanu Kabiru dan asali biye. Ina dauke da gabatar muku da biye tana wata ku tambaye shi biye tana wani tasawira ne. Kun wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai sunana Ayuba Aliyu Muhammad wanda aka fi sani da Tauraro. A takaice dai muna location ɗinmu na Zuciyar Fati. Muna nan muna ci gaba da ɗauka muku wannan fim mai suna Zuciyar Fati. Mu ne cikakkun jaruman da suke cikin ma'ana makwamasa waya. Muna son ku je wannan YouTube namu mai suna Habibi TV, ku danna mana subscribers tare da alaman ƙararrawa, da zaran mun ɗora wannan aikin za ku ji wannan aikin ya zo muku a cikin wannan wayoyin naku. Kai kar ku manta fa makwamasa wannan wayan ne fa, kai yanzu fa na zama boss fa, sai in sha jini in ci tsoka wallahi, kai an karfa.